Jama'a, abin alkhairi ya samu goson waka. Kamar yacce kuke ganin sa gashi a International Airport, da ganin alama kun san tafiya zai yi. Bari in ba ku labari. Kowa dai na san da yawa, al'umma da yawa sun san waye Koson Waka, wanda yana ɗaya daga cikin mawaƙan Kwankwasiyya a jihar Kano, wanda a yau mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗau nauyin gyaran kafansa. Kowa dai ya san Koson Waka mutum ne wanda yake da lalura na kafa, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗau nauyin aikin kafar tasa, wanda wannan bidiyon da kuke kallo bidiyo ne wanda zai tafi Egypt, ma'ana Cairo, domin neman lafiyar kafarsa. Da haka al'umma ku taya shi da addu'a, sannan ku taya mu yi wa mai girma gwamnan jihar Kano godiya da kulawa da masoyinsa. Allah Ubangiji ya kai sa lafiya, dawo da shi lafiya. Allah Ubangiji kuma ya sa aikin kafa lafiya, a gama lafiya. Gwamnan Abba Kabir Yusuf, AKY go again.